Ta ya za a yi mace ta gane ta fara ovulation bayan period ɗinta? To shi period na mata normal cycle ɗinsa ya bambanta ga kowace mace. Amma yawanci mata masu ƙananan shekaru menstrual cycle ɗinsu yana farawa daga kwana 21 zuwa kwana 35, wasu ma yana iya kaiwa har kwana 45. Me ake nufi da menstrual cycle? Wasu za su iya fara ganin period ɗinsu, ma'ana jinin al'adarsu, bayan kowane kwana 21 ko kwana 22 ko kwana 23. Kamar yadda na faɗa, wasu nasu yana kaiwa har kwana 45, amma mafi yawanci baya wuce kwana 35. Amma kwanakin suna farawa ne daga ranar da mace ta ga jinin farko. That is idan kwana 30 ne period ɗinki yake yi kafin ya dawo, sannan jinin kwana 3 yake sannan ya ɗauke. So a ranar da kika ga jini na farko shine day 1 na menstrual cycle ɗinki. So da kin yi kwanaki 3 ki ya ɗauke, so sai ki ci gaba da irga kwanakin daga 4, 5, 6 har zuwa kwana 15 shine tsakiya. Amma daga ran kwana na 14 zuwa 21 su ne kwanakin ovulation. To menene ovulation? Ovulation shine lokacin da mace take fidda ƙwayayen haihuwarta, su ne ovums, waɗanda ovaries suke secreting dan su haɗu da sperm cells na namiji mace ta samu ciki. So waɗannan kwanaki suna farawa ne daga kwana 1 har zuwa kwana 14 bayan gama jinin al'ada, wato period. So waɗannan lokutan su ne lokutan da mace take ɗaukan ciki kawai, amma akwai yiwuwar mace za ta iya ɗaukan ciki a cikin kwanaki 3 kafin fara al'adarta, because a wannan lokacin ne mahaifa take fara budewa. To idan aka samu sperm ya shiga zai iya tsayawa pending har lokacin da wannan ovums din za su sauko. Daga nan fertilization zai iya taking place. Wai shin ta yaya ma ovulation din yake wakana? So su ƙwayayen suna tasowa ne daga ovaries na mace, su bi ta fallopian tube, su gangara uterus, wato mahaifa kenan. A nan ne za su zauna har maniyin namiji ya zo don a samu fertilization. Idan sun samu maniyin sai su zama fertilized, ma'ana sun yi kyankyasa kenan. A nan ne mace take samun juna biyu, amma idan ba su samu ba shine sai su mutu. So dama akwai wasu tissues a cikin mahaifa da ake kiransu endometrium. Suna kwanciya ne a cikin mahaifa su yi kauri sosai saboda taimakawa wajen ɗaukan ciki. So idan maniyi bai shiga ba ko kuma ya je bai yi aiki ba, endometrium din da ƙwayayen duka sai su narke su zama jini, wanda shine yake fitowa a matsayin menstruation.